Ga ta nan ga tunanku, wata bafulatina ce dai tana da ɗanta ana kiransa mai gari, mijinta kuma ana kiransa fifi dallo. Kullum sai ta tsatsi nonon saniyarsu ta ɗora wa ɗanta ya tafi talla. Ana nan, rannan da ta ƙare tsatsar nonon sai ta ce da shi, to mai gari sai ka tafi talla ka yi ƙoƙari ka sayar ka dawo da wuri. Sai ya ce iya ba ni da lafiya. Sai ta ce da shi dole ya tafi tallan nan, shi kuwa ya ce ba zai iya ba. Ta dai tilasta masa ya ɗauki nonon ya tafi yana kuka, yana cikin tafiya a dokar daji. Kafin ya shiga gari sai ajalinsa ya sauka, ya faɗi da ƙwaryar nonon ya mutu kenan. Sai wata tsuntsuwa ta zo za ta wuce, ta gan shi a kwance, da ta gan shi sai ta ce wannan lafiya kuwa. Sai ta sauko ƙasa, da ta sauko sai ta dudduba ta gani ba shi da rai. Sai ta ce a ranta, lalle wannan ko mai aka yi dan gidan fifi dallo ne. Sai ta tashi fir, ta je ta sauka akan sauran gidansu wannan yaron. Da saukarta sai ta ce uwar gidan fifi dallo, uwar gidan fifi dallo, fifi dallo mai gari ya faɗi, fifi dallo can a dokar daji, fifi dallo har da rigar saki, fifi dallo har da wandon saki, fifi dallo har da hular saki, fifi dallo har da zobensa 7, fifi dallo har da ƙwaryar nono, fifi dallo sai a je a ɗauko shi. Ashe ita uwar gidan fifi dallo tana nika, bata san cewa tsuntsuwar nan da ita take ba. Sai ta bar nikan ta kasa kunnenta, sai tsuntsuwar nan ta kuma cewa uwar gidan fifi dallo, uwar gidan fifi dallo, fifi dallo mai gari ya faɗi, fifi dallo can a dokar daji, fifi dallo har da rigar saki, fifi dallo har da wandon saki, fifi dallo har da hular saki, fifi dallo har da zobensa 7, fifi dallo har da ƙwaryar nono, fifi dallo sai a je a ɗauko shi. Da ta ji haka sai ta yi salati ta saka kuka, sai ta tafi da gudu ta nemo mijinta. Da ta ga mijin nata sai ta ce da shi zo ka ji abin da tsuntsuwar nan take faɗi. Sai shi ma mijin nata ya saurara ya ji abin da tsuntsuwar nan take faɗa, ya fashe da kuka. Tsuntsuwar nan ta ce sai ku yi haƙuri ku daina kuka. Shikenan sai ya yi wa tsuntsuwar nan godiya, ita ma matar ta yi godiya. Da suka yi wa tsuntsuwar nan godiya sai ita kuma tsuntsuwar ta yi musu gaisuwar ta'aziyya, sannan ta tashi abinta fir. Shikenan sai fifi dallo ya gayyaci mutane, aka je aka ɗauko gawar mai gari a makara, aka kawo shi gida aka yi masa wanka. Bayan an yi masa wanka kafin a kai shi a binne, sai mutane suka ce dama ba shi da lafiya. Sai matar ta ni dai na tatsar masa nono na ce ya je ya sayar. Sai ya ce ba, sai ya ce da ni ba shi da lafiya, ni kuwa na ce dole sai ya tashi ya tafi. Na da tilasta shi ya tafi tallan nan ba da son ransa ba, yana kuka ma ya tafi. Yana cikin tafiya sai ya gamu da ajalinsa a daji. Allah ne ya kai wata 'yar tsuntsuwa daji ta gano gawar tasa. Sai mijinta ya ce yoke ashe dama ya ce ba za shi ba, kika tilasta masa don kin ga bana nan, to yanzu ai gashi nan kin rasa shi, ni ma na rasa shi. Shikenan sai aka haɗa shi aka kai shi aka binne. Sai ita ma ta dawo tana cewa da na sani ai da ban tilasta masa ya tafi tallan ba. Shikenan kurun ko ga ta nan an yi wani mutum da matarsa suna zaune cikin farin ciki a wata 'yar unguwa ta mafarauta da ke bakin wani daji. Suna nan sai matar nan ta samu juna biyu. Bayan watanni sai ta haifi ɗa namiji. Ita da mai gidanta sun yi farin ciki kwarai da gaske, sai suka raɗa wa wannan yaron suna Hamdan. Bayan ta yaye Hamdan da 'yan kwanaki sai ta sake samun wani ciki, amma kuma sai mai gidanta ya rasu kafin ta haihu. Haka dai ta ci gaba da renon ɗan Hamdan da abin da ke cikinta har ta samu ta haihu lafiya. A haihuwarta ta biyu sai ta samu 'ya mace kyakkyawa, sai ta raɗa mata suna Muhibbat. Tana zaune da 'ya'yanta wato Hamdat da Muhibbat. Kullum suna wasansu da 'yar kiriniya ta ƙuruciya, irin wanda ba za a rasa ba. Ana nan sai ciwon ajali ya kama mahaifiyarsu, sai ta kwanta jinya. Sai ko ta kirawo yaranta ta ce Hamdan da Muhibbat, jikina ya gaya min cewa ciwon nan ba na tashi ba ne, saboda haka Hamdan ga ƙanwarka na Muhibbat ba ta da kowa a nan sai kai, saboda haka ka kula da ita. Sai Hamdan ya ce wa mahaifiyarsu to iya insha Allahu zan kula da ita, ba zan bari ko wani abu ya taɓa ta ba. Bayan 'yan kwanaki kaɗan da yin hakan sai ta ce ga garinku nan, yaran nan ƙanana su biyu suka zama marayu. Gashi ba a garinsu na asali suke zaune ba, saboda haka ba su da dangi ko ɗaya a wannan gari. Duk da cewa Hamdan bai gama kwari ba, amma kullum da safe sai ya shiga daji ya farauto ƙananun dabbobi, ya tsinko 'ya'yan itatuwa
don su ci su ƙoshi shi da ƙanwarsa Muhibbat. Haka dai ya ci gaba da renon ƙanwarsa. Duk sanda ta fara kuka irin na yarinta sai ya shiga yana mata waƙa yana lallashinta. Duk sanda ya yi mata wannan waƙan sai ta yi shiru komai zafin kukan da take yi. A duk lokacin da zai fita daji farauta sai ya ɓoye Muhibbat har ya je ya dawo. Kullum haka har dai wata rana ya saba da namun dajin kuma suka lura cewa yakan zuba wani abincin da ya samu a dajin a cikin jakarsa ya tafi da shi gida. Wata rana da ya je farauta ya gama sai namun dajin suka tare shi da hira. Suna cikin hira sai zaki ya ce da shi, Hamdan, kullum na ga idan ka samu abinci kakan tafi da shi a jakarka, ina kake kaiwa ne ko iyayenka kake kaiwa? Sai Hamdan ya ce, a'a ba ni da kowa illa ƙanwata Muhibbat, ita kaɗai gare ni, iyayenmu sun rasu sun bar mu kaɗai, ita nake kaiwa wannan abincin. Jin wannan bayanin duka suka tausaya masa sai ya yi bankwana da su ya tafi gida. To ashe kura ta laɓe tana jin duk abin da ya faɗa. Wata rana da Hamdan ya tafi farauta kamar yadda ya saba sai kura ta lallaba ta je gidan ta gano inda ya ɓoye Muhibbat sai ta kama ta cinye. Da Hamdan ya dawo gida ya nemi ƙanwarsa a inda ya ɓoye ta domin ya bata abinci sai bai ganta ba sai ya fara kuka ya kara da ya bincikawa ko ya ganta amma abin ya ci tura. Amma da ya ɗan duba bayan ɗaki sai ya ga jini a inda kura ta cinye ta. Ganin haka ya koma daji ya tara namun dajin yana tambayar su wanda ya cinye masa ƙanwarsa daga cikinsu. Duk namun dajin kowanne ya musa sai kurege ya ba wa zaki shawara ya ce ya kai sarkinmu, ni ina ganin abin da ya kamata a yi shine duk namun dajin da ya je shan ruwa a bakin rafi ka tsaya a gurin ka sa ya amayar da abin da ke cikinsa mu gani. Zaki ya amince da wannan shawarar. Sauran namun dajin ma suka yi murna da ita sai duka suka yi amai a bakin rafi. Ba a ga wanda ya yi aman Muhibbat ba har za a baje kowa ya koma hanyarsa. Can sai aka ga kura ta taho tana ɗingishin ƙarya wai ita ba ta da lafiya. Sai aka gaya mata abin da aka yi sai aka gaya mata abin da ake yi sai ta ce ni fa ba ni da lafiya tun safe ban ci komai ba balle in yi amai. Namun daji suka ji haka sai suka yi shiru. Can sai kurege ya dubi zaki ya ce manyan dawa da gaskiya ne bata ci komai ba me yasa za ta zo shan ruwa? Ƙarya take yi, ai dole ta kakuro aman ko da cikinta ba komai kuwa. Duk sauran namun dajin suka ce da zaki maganar kurege gaskiya ce. Sai zaki ya harari kura ya ɗaga mata tsawa ya ce dole sai kin yi amai mun gani, idan ba haka ba kuwa yanzu in kashe ki mu cinye naman. Nan da nan kura ta yi amai sai ga Muhibbat ta faɗo tik. Da Hamdan ya ga haka sai shi kenan gaskiya ta tabbata, dama mutane suna cewa kura mace amana ce. Kafin kiftawar ido sauran namun dajin sun far mata suka ya galgala ta. Shi kuma Hamdan ya ɗauki kanwarsa Muhibba ya wanke ta tas sai gashi ta tashi sumul kamar ba a taɓa ta ba. Sai ya sa ta a gaba suka kama hanyar gida. Haka ya ci gaba da renon kanwarsa Muhibba har ta girma ya aurar da ita.